ana dara ga dare yayi mai uwa a gindin murhu ba zai kwana yunwa ba sukari ba kai farin banza ba ina gwanin wani ganawa dan mazani Abdullahi Yahaya AY tafe yake da wakoki na zamani ina ma abota sauraron wakokin Hausa to ga AY na Abdullahi Yahaya ya zo muku da sabon kundin album dinsa mai suna Gwanina album yana tafi ne da waƙoƙin soyayya a san kina da mutunci garbiyar ki ko dai bakiyar ba zan so ki sani a ranki ba don kudi ko kyauna ba na durkusa a gaban ki sahiba ina neman duba ki so ni ne alƙawarin ruwan ki din shi ba zan cuta ba ban tausayi ai wasu ne suka kai gulmarka cikin gidan mu kafin dauka ai shi yasa aka sa mun sarƙa kullun gida sai na sha duka bugun bai hana in dogon ka abinci banci dan kaunar ka ana hakan ne sai ga harka al'ajabi da kuma rayuwa ku hanzarta ku nemi naku a kasuwa laukar nauyi kamfanin Diamond Media Links Concepts dake garin Katsina Gwanina album